Ai. Yanzu ne fa. Kin yi mini ban kwana baki tsaya kin yi tunani ba, to ba zan ce komai ba, na san ban yi miki laifi ba. Ni ba zan ce komai ba, na san ban yi miki laifi ba, Allah kuwa. Sabotar kyanwawa na saba da ni da ke mu zauna, mu raka kallon juna muna hirar mu dare da rana. Zancen da kike yawan fada mini ka zamce da ganina, kada dai ka guje ni kowace ran ka sani da kai kadai na sawa. Yau gashi kwakin fadan tafiya zaki yi ki bar ni dai, na yi miki tambaya kin fadan a gare ki hakan ga daidai. Ko na yi miki laifi kin fada mini kin ce a'a ko dai. Ka hukunta mutum baka sanar da shi ba ko kin san hakanan ko ya zaba. Musan laifin da na yi ba, amma na tuba kwanai na dama. Ki yarda da ni kamar yasa inda kika ban wuka da nama. Ni a shirye nake komai zan iya kaki zan haɗiye kunama. Ki ban dama ta ƙarshe ne alƙawar ba zan ƙara saki fushi ba. Ki dan mini dariya dan na gane tarko na ya kama. A yanzu ni da ke soyayyar sabuwa za mu soma. Mu solai dan magautan mu masu neman kurwa su kama. Sai mu kyale duk macizan da ke neman ramin maza su burma. Ban kwana baki tsaya kin yi tunani ba, to ba zan ce komai ba, na san ban yi miki laifi ba. Ni ba zan ce komai ba, na san ban yi miki laifi ba, Allah.